turka shi yau tabbas akwai rikici a cikin Izza So episode na 46. Mai saurare ya gyara zama domin jin cikakken yadda shirin zai kasance a yau din nan. Mun san kun daɗe kuna dakon Izza So kashi na 46 nan. Kafin dare a samu kushi gyara zama domin ka ji cikakken shiri akan shirin kafin a sake shi in anjima. Amma kafin mu je ga tsinduma cikin sharhin da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna kararrawa domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu a koda yaushe da bidiyoyinmu da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton da muke dauke da shi akan sharhin shirin Izza So kashi na 46. Mai saurare mun san dai ka daɗe kana jira ka ga wannan sati ya zagayo domin ka kalli Izza So kashi na 46 wato episode 46. Mun san kamar yadda ka kalli Izza So kashi na 45 a satin da ya gabata. Mun san mai saurare saboda daɗin da ka ji na shirin da kuma irin yadda rigima ta gangaro tsakanin Umar Hashim da kuma MD da kuma ita Hajiya Nafisa kana da Karima. Mun san mai saurare a san ka so a ce shirin bai kare a nan ba. Kash sai dai kuma lokacin da aka ɗeba shirin iyakarsa ya zo shi yasa aka dakata shi wannan satin. A yanzu haka muna ɗauki ne da sharhin yadda shirin zai kasance wato kashi na 46 kafin a saka maku shi domin yau da daddaren nan za ku kalle shi. A zahirin gaskiya dai mai saurare ko ba mu faɗa ba kasancewar akwai cikakkiyar rigima wadda take kulle a ƙarƙashin wato MD. Mun san mai saurare kaga dai yanda MD ya ja tunga inda yake neman jan zare tsakaninsa da Hajiya Nafisa. Domin abin da Hajiya Nafisa ta yi masa bai yi zato ba bai yi tsammani ba, domin dukkan wani abu da ya daɗe yana shirya wa kankin kansa na aurensa tsakaninsa da Hajiya Nafisa komai ya ruguje. Mai girma MD ya daɗe yana tanadar ranar ɗaurin aurensa da wato Hajiya Nafisa domin kuwa ya shirya wasu kitimurmura wato wani tuggu domin kuwa yana son Hajiya Nafisa ne ba wai don Allah ba, yana son ta ne saboda wani buri nasa da yake so ya cimma saboda kasancewar Hajiya Nafisa ya ce ga Alhaji Matawalle wanda take rike da komai kadarar arzikin shi Matawallan. Haka zalika ita kanta Hajiya Nafisa ba wai tana son MD ba ne ba, kawai dai ta zaɓi MD ne domin ta cusawa shi Umar Hashim haushi a cikin ransa a wancan lokacin. Sai gashi kuma reshe ya juya da mujiya inda lissafin Hajiya Nafisa da Hajiya Sara ya tashi daga kan MD domin shi ma lokacin da Hajiya Nafisan ta furta masa soyayya hakan ta faru ne saboda wani buri nasu da ƙudurinsu, idan ba haka suka yi ba ƙudurinsu ba zai tabbata ba. Yanzu kuma tun da ƙudurinsu ya tabbata next target ɗinsu dole sai Hajiya Nafisa ta nuna cewar Umar Hashim take so, inda ita kuma Umar Hashim ɗin da ta furta masa cewar tana son sa, shi kuma Umar Hashim da suka zauna da mai girma Matawalle ya amince. Shi a zatansa Umar Hashim yana tunanin cewar Hajiya Nafisa ta sulhunta, bi ma'ana ta dawo kan hanya tunda har ta ce tana son sa, babu shakka shi a ganinsa ya samu wani lasisi ko kuma wata dama da in ya auri ita Hajiya Nafisa zai canza mata halayyarta ɗaya bayan ɗaya har ta dawo ta saitu a kan hanya. Babu shakka Umar Hashim yana wasu tunani da yawa, amma kuma sai dai kash wannan amincewa da ya na auren Hajiya Nafisa ya sanya shi a cikin masifa. Kamar yadda kuka gani a kashi na 45 da ya gabata, babu shakka Umar Hashim ya rasa sakar, ya rasa inda zai zauna domin kuwa bai yi wa Karima adalci ba. Ita ma kanta Karima yanzu haka ta ja tunga. Za ku gani a kashi na 46 nan a yau din nan, za ku ga yadda Karima za ta yi wani abu da zai ba ku mamaki. Haka zalika shi kansa Umar Hashim ya shiga wahala saboda kuwa za ku ga inda zai fada cikin wahala kasancewar wannan zaɓi da ya yi na ita Hajiya Nafisa, inda Umar Hashim zai yi da na sanin amincewa da ya na ƙauna ko kuma ce na soyayya da zai auri Hajiya Nafisa. Babu shakka a cikin rikicin da kuka gani a cikin Izza So kashi na 45 babu shakka ba ku ga komai ba. Idan kuka kalli wannan Izza So kashi na 46 babu shakka mai saurare kai kanka sai an raba maka hankalinka, domin kuwa
A yanzu haka an haɗa wasu rigimu guda uku. Yanzu mun san masu saurare a cikinku akwai waɗanda suna tsagin Karima, wato kenan gabaki ɗaya a cikin shirin na Izzat So yanzu babu waɗanda kuke so ku ga an bi masa haƙƙin su irin Karima. Wasu kenan daga cikinku masu saurare kuna so ku ga cewa Karima duk yanda za a yi ta auri Umar Hashim. Wasu kuma daga tsagin makallata mun sani yanzu ku kuma kun ja tunga kun koma bayan MD, domin kuwa kuma kuna ganin cewar ba a kyauta MD ba, kuna so ku ga yanda za ta kasance da MD. Haka zalika mai ɗungurin gumɗin shi kansa Umar Hashim kusan ga baki ɗaya rabin makallata wasu sun kware mai baya, amma kuma yanzu wasu dai suna tunanin cewar Umar Hashim ba haka aka bar shi ba, ko kuma me ya amsa wa ita Hajiya Nafisa ne da Matawalla zai auri Hajiya Nafisa, amma kuma bai zama lalle ya aure ta ba, kawai ya nemi masu wasa da hankali ne. Wasu kenan a yanda suka tafi. Sannan kuma mai saurare, kamar yadda kuka ga cewar wasu baƙi sun zo gidan mai girma Matawalle, inda hankalinku ya rabu cewar wannan matar da ta zo shin tana ita ce matar da Matawalle zai ƙara, ko kuma a'a budurwar da ya zo da ita ce wadda Matawalle zai aura. To babu shakka a nan ma akwai wasa da hankali, domin a cikin kashi na 46 za ku ga wani abun mamaki, domin kuwa wannan mata da ta zo za ku ga lissafi yanda zai canza. Shin mai saurare, ya kake tunani a can da baka tunanin akwai wata alaƙa tsakanin Umar Hashim da mai girma Matawalla ko? To a yanzu za ku ga wani abu wanda zai ba ku mamaki. Shi kansa Umar Hashim bai san da wata dangantaka tsakaninsa da mai girma Matawalla ba. Sannan ita kanta Hajiya Sara da take wannan fuffukar ƙarshenta yana dab da zuwa. Sana haka zalika ita kanta mai gayya mai aikin wato Hajiya Nafisa 'yar gidan Matawalle, ita kanta lissafi zai canza a kankin kanta, domin kuwa tana tunanin cewar ita 'yar mai girma Matawalle ce, sannan kuma mai cikakken iko. Yanzu lissafin nata da izzarta da kuma ikonta zai sauka, saboda a cikin Izzat So kashi na 46 babu shakka mai saurare akwai warware zane da abawa, domin kuwa akwai lauje cikin naɗi. A cikinsa ne za ku ga gaskiyar Umar Hashim, shin abin da yawa Karima ya kyautu ko kuma yana nan akan bakarsa na auren Karima, kawai dai ya nuna baya goyon bayanta ne zai aure ta. Babu shakka abin da waɗannan baƙin suka zo da shi gidan Matawalle abu ne wanda zai tashi hankalin gabaki ɗaya Izzat So, domin suna ɗauke da wani muhimmin saƙo wanda za su bayyana shi ga cikin shirin Izzat So, wanda zai hargitsa shirin. Wato shirin maganganu ne wanda za su faɗa, wanda zai shafi Umar Hashim, zai shafi Matawalle, zai shafi Hajiya Sara, zai shafi ita kanta Hajiya Nafisa. Mai girma MD shi kansa magana sai ta shafe shi, domin kuwa maganganun da waɗannan baƙi suka zo da shi maganganu ne masu nauyin gaske, waɗanda mai saurare ba za mu bayyana maka su ba, saboda menene mun fi so ka kalli shirin da kankin kanka domin ka ga yanda abin zai kaya. To mai saurare, wannan kaɗan daga cikin yanayin rigimar da za ta kasance a cikin Izzat So kenan na anjima da za a sakar maku a tashar Bakori TV, wato kashi na 46. Kar ka sake a baka labari da zarar 8 ta yi, kai dai ka garzaya ka je gidan Bakori TV, wato gidan tibin Bakori TV, domin ka kalli wannan shiri. Mu kuma daga bisani mai saurare muna nan za mu kawo maka ɗauraya da kuma sharhi akan Izzat So ɗin idan ka kalle shi. Bi ma'ana za mu kawo maka sharhin yanda shi kuma Izzat So ɗin kashi na 47 nan gaba idan an sa shi zai kasance. Za mu yi maka ɗauraya, mu yi maka sharhi dangane da Izzat So ɗin kashi na 45 ɗin da na 46 da kuma na 7. Sai mun haɗu a cikin sharhin namu. Mun gode mai sauraron mu bisa wannan sharhi namu da ka saurara daga farko har zuwa ƙarshe. Shin menene ra'ayinka dangane da wannan sharhi da muka yi? Wanne irin ƙalubale kake ganin zai iya kasancewa? Mun gode mai sauraron mu bisa sauraron mu da kake a kowane lokaci.